A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A masu kallo da saurare a yau muna tare da babban baƙo a wannan gidan TV na ta Ɗan Baƙo TV wanda cikin program na kujerar siyasa. Kafin mu tsoma cikin shirin zamu so ku ɗan bamu lokaci domin mu ji mu. Da saurare barkanmu da dawowa. A babban baƙonmu 'yan kallo da saurare za su san ainihin kai waye. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda mai gabatarwa ya buƙata, sunana Malam Haruna Garba Anka. Masha Allahu, kamar yadda kuka saurara suna ne Malam Haruna Garba Anka. Babban baƙonmu yau ka karɓi baƙunci na gidan TV na ta Ɗan Baƙo TV wanda 'yan kallo da saurare za su so kai musu bayanin ainihin maƙasudin dalilin fitarka daga jam'iyyar PDP zuwa APC. To, babban magana. Okay, to, alhamdulillahi, ina wa Allah godiya da ya bada wannan dama har wata kafar sadarwa ta so ta kira ni domin ta ɗan hira da ni ta ji dalilin da ya sa na bar jam'iyyar PDP na koma jam'iyyar APC. Wata ita dai siyasa ina son in gaya wa al'umma tamkar sana'a ce. So kowa ya sani duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya tashi cikin garin Anka, ko in ce ya wayi kanshi lokacin siyasa ta gabata, ya san wanene Malam Haruna. Wato mun ɗan yi gwagwarmaya ta siyasa wanda alhamdulillahi mutane sun san gwargwado. Ban ce na yi 'yan uwana 'yan takarkari ba, na fi su jama'a, a'a, amma gwargwado dai ni ma ina da nawa jama'a, wanda hakan ne mafi yawan mutane suke ganin cewa da lokacin da muka yi takara ta neman kujerar chairman na Anka Local Government, kashi 70 cikin 100 mutanen Anka da kewaye suna da kyakkyawar tabbacin cewa kujerar nan akwai yiwuwar in ɗauki kujerar nan ta chairman a Anka Local Government. So saɓanin haka kuma wannan ba yi na bane, ba yin al'umma bane, ƙaddarwa ce daga Allah. Allah haka ya tsara, babu wanda ya isa ya canza wannan lamari. Illa dai bayan an gama siyasar ne mun ka jira mu ga abin da Allah zai yi daga baya. Wanda tun kafin mu kai ga lokacin da za mu yi canjin sheƙa daga jam'iyyar PDP, lokacin da na yanke shawarar barin jam'iyyar PDP zuwa APC, na samu ƙorafe-ƙorafe na mutane musamman magoya bayana. Tun kafin a cimma lokacin da zan iya barin jam'iyyar PDP zuwa APC. So na yi wannan yunƙuri ne bisa ga jama'ar da ke goyon bayana. Dole ne in musu abin da suke buƙata. Na samu tsangwama ga mutane duba da yadda ita PDP gaba ɗaya kanta ta yi abin da nake nufi a nan shine ta aje mu bakin kamar ba mu da amfani gare ta. So waɗannan dalilai su suka sa mutane suka ga cewa ya dace in yi wa kaina ƙiyamul laili. Ma'ana shine tunda har suna tunanin cewa ita jam'iyyar ta PDP kamar ba ta da ra'ayi da ni, duba da tun lokacin da anka yi wannan siyasa tamu, ba a taɓa kwatanta ni da wata kujera ko da wadda zan iya ciyar da kaina ce. So waɗannan dalilai suna da yawa waɗanda A taƙaice waɗannan su ne dalilan manyan dalilan da na sa ka yi wanka. Allahu insha Allah. To bayan ka yi wanka ka shiga jam'iyyar APC,
shin wane ne ka biya cikin jam'iyyar APC? Wane ne kaka yin siyasar dan shi? Okay, to alhamdulillah ita jam'iyyar APC mutane da yawa suka sa ni in bar jam'iyyar PDP in dawo jam'iyyar APC. Idan kana maganar shugaba a cikin jam'iyyar APC wanda ya sa ni in yi wanka, su ne babban abin da zan iya gaya maka shine magoya bayana. Na farko kenan, magoya bayana su ne manyan da suka sa ko kuma in ce su nike tunƙaho da suwa da suka tilasta ni kuma na ga ra'ayinsu ya yi man. Domin me? Domin duba da la'akari ita jam'iyyar da na baro ba ta da muradi da ni a cikin mutanensu. Idan kai maganar jigo kuma wanda ya sa ni in je in bar jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC, mutane ne da dama. Sai dai ban sani ba idan kuna buƙatar ku san ainihin. Daman abin da 'yan kallo da saurare suka so su sani, yanzu ga ka cikin jam'iyyar APC. Ai ka san ana cewa ina APC ta wane ko na shigo jam'iyya don wane, ko kuma ni yanzu wane nika biɗa. Misali, za ka ce ƙila gehen Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu ka yi wanka siyasa don shi ka kai, ko gehen Dr. Matawalle, ko gehen Abdulaziz Yari. To shi ne muka son kai mu ɗan kallo. Okay, abu na farko da nake son in gaya masu tambaya shine ita jam'iyyar APC guda ce. Ita jam'iyyar APC guda ce. Ko da na yanke shawara in je jam'iyyar APC, abinda na ɗauka jam'iyyar APC guda ce. Sai dai ƙila duba da ɓangarukan da ake magana shine gaskiya wanka na ya faɗa ɓangaren ministan tsaro, watan Matawalle Muradu. Shi ya ƙanshi kuma na yi na'am da shiga jam'iyyar APC ta ɓangaren minista. Masha Allah. To bayan Allah ya sa ka yi wanka ka faɗa jam'iyyar APC, daga baya shi karanka ne ministan tsaro, akwai ƙalubalen da ya ka fuskanta na zarge-zarge da dama. Shin ko akwai abin da za ka iya cewa akan waɗannan zarge-zargen da aka yi? Ita siyasa an ka kula tana ɗauke da abubuwan da yake da tsayi. Tana ɗauke da wannan zarge-zarge, musamman idan an ga mutum na da ko in ce idan an ka lura cewa mutum Allah ya ɗaga shi. Ita siyasa ba wai lalle siyasar APC ba. Akwai ire-iren wannan abubuwa a cikin jam'iyyar APC. Sorry, PDP ma. Zarge-zarge. Wannan shi shugaba dama dole ne ya shirya wannan abubuwa. So kamar ka sani ko kuma ni ma na sani, kana gani ga kafafen yaɗa labarai cewa wasu su ce Matawalle kaza, wasu kuma su dawo su ce Matawalle kaza. So waɗannan abubuwan dama is normal, akwai su. Daman waɗannan dai zargi ne. Zargi ne kuma kawai, kuma dama akwai shi ko ina yi. To shin wani kira za ka yi ga 'yan jam'iyyar APC manya tun daga sama har kawowa ƙasa? Wani kira za ka yi zuwa gare su? Abu na farko da zan iya kira ga jam'iyyar APC shine guda, da maganar ɓangaranci. Shi abu guda ne nake so in sanar da ita jam'iyyar APC, ba ma jam'iyyar APC ba har da ita jam'iyyar adawa. Waɗannan abubuwa suke kawo mana matsaloli. Maganar gidan wane, wannan ya kamata a dakatar da shi. Ni abinda na ɗauka ɓangaren siyasa, musamman ga yanzu, abinda na fuskanta a cikin siyasa, ba wai ɓangaren APC ba, kowace iri ta na samu kaina cikinta, abin na ɗauka abu guda ne. Because idan an ka ce za a raba siyasa wannan gida wannan, shi ke sa dama ke kawo matsaloli zuwa gaba, musamman ga mabiya. So ina kira ga jam'iyyar APC, maganar gidan Abdulaziz Yari, gidan Matawalle, gidan Zanna, wannan a aje shi, a dawo wuri guda, a haɗa kai. shi. Masu kallo da saurare, za mu ba shi dama domin ya tofa albarkacin bakin shi da kuma shawara da zai bayar ga 'yan siyasar ƙaramar hukumar mulki ta Anka da kuma duk wasu magoya baya. Masu kallo da saurare suna sauraron ka. Okay, at local government level kuma, inda nake gudanar da siyasa, abinda kawai nake son in kira ga matasa shine da su haɗa kansu wuri guda.
abin da nake ni a nan sa da kansu wuri guda shine domin yanzu siyasa ta komo ta matasa ce. Ba ni da suka ga wannan ko suka ga wannan. Abin da nake ni a nan shine matasa idan sa da kansu wuri guda su sun san abin da za su tunkara musamman kafin lokacin zaɓe ya zo. Haɗin kai kawai muke buƙata ga mutane, ga matasa bayan sun haɗa kansu da ƙarshe ba mamaki idan lokacin siyasa ya zo su matasa kafin ma a ce wane shi zai je ya yi takarar kujera kaza, wane shi zai yi takarar kujera su sun riga sun haɗa kansu sai dan ma kansu da wanda zai jagorance su ta kowane ɓangare. Haɗin kai shi ne muke buƙata matasa kawai. Alhamdulillahi na so in kulle to sai ka taɓo wani wuri wanda ya kamata in tambaye. Okay. Lalle tabbas matasa in sun haɗa kai za su iya hidda ɗan takara. To amma kana ganin ga siyasar da muke yanzu duk da cewa ko ga jam'iyyar APC a wani zama da Abdulaziz ya yi a Talatan Mafara ya ce al'ummarka su ne za su ba da kai a matsayin ɗan takara. Amma kai ka sani na sani al'umma sun sani jihar Zamfara ba wannan aka yi ba. Ba wannan aka yi ba. Okay, alhamdulillahi. Tunda ka taɓo wannan magana, ai wannan ina ganin kamar shi Abdulaziz Yari ya yi wannan maganar ne bisa ga lokacin da sun ka zauna da junansu domin koke ya yawa na cewa ita jam'iyyar gaba ita APC ta kasu gida-gida. Daga baya ne bayan sun haɗa kansu wuri guda shi ne yake gaya ma al'ummar jam'iyyar mutanen jam'iyyar APC, 'ya'yan jam'iyyar APC da su sani ga wannan lokaci ga wannan biki da yake magana cewa ba ya da wani ɗan takara, ba ya da wani ɗan takara wanda ya ce ga shi ne zai jagorance ku. Ko duk mai buƙatar takara ya je nemi jama'a. Ina ganin wannan magana is open. Haka ne open an kai ta amma kana ganin hakan zai tabbata? Cewa duk mai takara. Ina tabbacin cewa in Allah ya so ya da jam'iyyar APC za ta bar duk wanda adda jama'a duk wanda jama'a ne ya tsaye wannan mataki na jam'iyyar APC zai tabbatu. To dai masu kallo da saurare da wannan muka kawo ƙarshen wannan hira amma tahiya za ta kai tahiya wanda za mu so mu gayyato shi domin ƙara jaddada wannan maganar da muka rufe muku ƙarshe da ita. Wassalamu alaikum.